Yauwa assalamu alaikum. To yanzu za mu yi mintin wannan pass ɗin na layer H. A wannan wallet ɗin ina yin layer H akan MetaMask ne, to browser ɗinsu. Sai mu shiga browser ɗin gashi can. To da mun shigo ga wasu yanka-yanka guda uku daga sama ɓangaren dama, sai mu taɓa su. Idan mun taɓa to za mu ga dashboard, ga tax, ga proof gashi nan da sauransu. Na farko sai mu je ƙasa wajen mint ɗin nan, mu taɓa mint, ga new a gefe sai mu taɓa mint. An gani? To wannan pass ɗin ga wajen da aka rubuta mint OG pledge pass, sai mu taɓa shi. Zai ce mu yi signing mu yi approving akan wallet ɗinmu, sai mu taɓa confirm. Dala 2 ne za su ɗauka, amma sun ce za su dawo ma kowa da kuɗinsa a TGE lokacin launching. Yauwa to transaction submitted successfully. You have successfully minted the OG pledge pass. To mun gama da wannan, sai mu je ƙasa da shi kuma wannan is free ne. Gashi nan sun ce mint free pledge pass, sai mu taɓa shi. Shi ma zai ɗauke mu zuwa wallet, sai mu taɓa confirm. Yauwa an gane shi ko? To transaction submitted. Yauwa to shi ma zai ce mana successful completed. Wannan wallet ɗin ma transaction ɗaya na taɓa yi a kanta. Yauwa to muna jiran wucewansa, yana pending. To wannan dai kun gani minted, mun gama da shi ma wannan haka. To idan wannan ya yi approving shi ma ya zama minted, sai mu koma sama ɓangaren dama mu taɓa yanka-yankan nan guda uku. Mun taɓa sai mu dawo wajen tax, ga tax can ƙasa da dashboard. Idan mun taɓa sai mu tafi ƙasa. An gane? To sai mu taɓa wannan verify ɗin nan. Verify. Sai mu taɓa confirm. Yauwa completed. To sai mu je ƙasa da shi. Shi ma wannan sai mu taɓa verify mint pledge pass ɗin nan. Idan wancan ya yi to zai wuce. Yauwa. Shi ma wannan mun gama da shi. Sai mu zo nan completed tax ɗin. To wannan wajen za mu koma baya, za mu je can sama. An gane? Ɓangaren dama sai mu taɓa yanka-yanka ukun nan. Sai mu taɓa ga proofs ga su nan. Sai mu taɓa. To kun ga wannan wajen sai mu zo mu rubuta kaman hey GM, good morning kenan, layer H. To an gani sai mu taɓa send. Sai mu taɓa confirm. Yauwa to kun gani proof already submitted on so date wane ne. To shikenan mun gama da wannan, sai mu koma baya, sai mu je wajen tax. An ga wajen? To sai mu tafi ƙasa. Wannan mun gama da shi, sai mu taɓa complete the tax. Sai mu ce confirm. Yauwa shi ma mun gama da shi. Kun ga wannan ma mun gama da shi. Shikenan wannan na huɗun nan ba a fara shi ba, coming soon suka ce, daga baya ne zai zo. So yadda za ka yi waɗannan abubuwan kenan na layer H. Thank you so much.